idan ‘ya'yanku suna yawan fama da kuka, to ga abin da za ku yi, domin wannan ruwaya daga manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana cewa duk wanda yaronsa yake yawan yin kuka, to ya nemi takarda ya rubuta suratul balad, bi ma'ana la uqsimu bi hazal baladi, kafa ɗaya daga farkonta zuwa ƙarshe, sai ya naɗe takardan, sai ya rataya masa a wuyansa. Haƙiƙa zai kuɓuta daga matsaloli da kuka da kuma shafan aljanu da mayu, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya kai mai sauraro na, ko ke mai sauraro na, ki yi sharing domin iyaye da yayyu da ‘yan uwa da ƙanne su amfana da wannan abun da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa akan masu kuka na yara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.